mu ta kawo shekaru 1000 da shekara 46, kuma har ila yau 4 ga wata na March shine watan 3 a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wanda sashin kiristoci na da bana shekara ce ta 2000 da shekaru 25. Alhamdulillah, cikin tafsiri na alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, suratu Ghafir, wacce mun yi karatu har zuwa kan aya ta 40 a cikinta jiya muka tsaya. Kenan yau za mu tashi a aya ta 41 wacce alaramma ya karanta. Kuma mun ji yadda Ubangiji ya yi hikayar irin kai ruwa ranar da aka samu a majalisar Fir'auna, wanda yake zunzurutun azzalimi ne na kan gaba cikin kafirai. Allah ya mana tsari, tunda ya yi da'awar cewa wai shi ne ma Ubangiji na kansa. Allah ya mana tsari. Wadda haka jama'a, kuna ganin ɗan ɗariƙun nan da suke cewa wanda yake son ya san haƙiƙar ɗariƙa su ne ɗan haƙiƙa, to su ne fa masu cewa kansu alloli. Suka ce su ne ɗan haƙiƙar ɗariƙa. Ko ba ku taɓa ji ba? Da zai ɗaya a cikinsu zai ce ga Allah na biyu a can bakinsu. Ko ya ka iwa kansa kirarin shi ma Allah ne. Allah ya mana tsari. Kuma dukkansu wato kamar jinin da Fir'auna ne, bayan ya raga da shi an halaka shi, ya yi habu ya hambatu ruwa ya mutu. So yan sare-saren ne nan suke wannan wato mugun rudin. Allah ya mana tsari, ya kare mu daga sharrinsu. To dan majalisa a majalisar Fir'auna, rajulun mu'minun, ya tashi tsaye yana ta wa'azi, ya kawo kalmar tauhidi. Fir'auna ya kawo falsafa, ya kada shi, ya sake yunkura, ya sake kada shi, ya komo ya haɗo 'yan majalisar gabaki ɗaya, ya ce duk gaba ɗaya su taho su bi shi. Ya ce nuna muku hanya ila sabilin rashadi. Yana bugawa, sake kiran 'yan majalisar Fir'auna gaba da gaba ce, wa ya qaumi, kuma ya ku mutane na, mali ad'ukum, me yasa ne ina wazi ina kiran ku ila najati, zuwa ga tsira daga masifar duniya kenan da ta lahira. Wato menene, wata da'una ni ila nari, daidai sanda nake kiran ku zuwa ga tsira, kuma kuna kira na zuwa wuta. Allah ya mana tsari. To sai ya gaya mana abin da ake kira wuta tsagwaranta tun daga duniya shine kafirci. Ya ce a gaba, tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-azizil ghaffar. tad'unani, yace ku kuna kira na li akfura billahi, cewa wai in kafircewa Allah, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, in yi matarayya da abin da ni ba da wani ilimi a kan satin da magana ce marar tushe ta rashin hujja. Wa ana alhali ni ad'ukum, ina kiran ku ne ila al-aziz, zuwa ga Allah al-ghalibu ala amrihi, marin jayi akan al'amarinsa, al-ghaffar, mai yawan gafara. Duk sharrin nan da kuka yi, da za ku tuba sai ya yafe muku. Ci gaba.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. ya ci gaba ina kira ya ce la jarama haƙiƙatan annama tad'unani ilaihi tabbat abin da kuke kira na zuwa gare shi na wannan magana ku ta kafirci ko shirka laysa lahu da'awatun ba da wani kira da za a ce ga hujja an samo a yi wannan kiran zuwa kafirci ko shirka ba hujja. Duk duniya idan an duba babu bayan da za a samu hujjar kira zuwa ga shirka ko kafirci ba da da'awa. Fi duniya a duniya babu in kun taɓa kama ka da ku za a yi dan ba ku da hujja. Wala fil akhirati kuma wannan kiran da kuke yi na yi kafirci ko a shirka a lahira baya da kyakkyawan sakamako. Wato don haka duniya da lahira ba wata da'awa ta kafirci da za ta hudda alheri. Wa anna maraddana kuma da ni da ku duka makomar mu fa wato ilallahi ga Allah fa za mu koma gaba daya kuma shi ubangiji zai shari'a. Wa annal musrifina lalle kafirai masu barna hum ashabun nari su ne yan wuta in kuka je gaban Allah wuta kai tsaye za ku. Allah ya mana tsari. Allah tsare mu daga kafirci da shirka. Sai ka ga wata idan aka karanta aya guda ɗaya ya kamata a ce duk duniya ma kowa ya musulunta, to amma sai mai rabo. Allah ka samu na daga masu rabo. Ci gaba. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. na riga dai na yi kira ku wanda ya ji da wanda bai ji ba tadhkuruna ne nan gaba tadhkuruna ma aqulu lakum nan gaba za ku tuna abin da nake faɗa gare ku na ku taho mu kaɗaita Allah da ibada ga hanyar aljanna ku nisanci fir'auna da ra'ayoyinsa. Duk da ba ku yadda yanzu ba to nan gaba za ku tuna ma aqulu lakum abin da nake faɗa gare ku. Ya suka ce kan su abin da za a yi wannan ba fa za ka da shi da hujja ba za ka da shi da wani abin nan ba abin da za a kawai a ji a kashe shi. Sai labari ya zo masa ya ana so za a kashe ka. Sai ce wa ufawwidu amri ila Allah. Sai to ni ban da wata dabara na dai fawwala al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Tabbas Allah mai gani ne, yana gani bil ibad ga bayi. Makircin ku yana ganin abin da kuke yi, ritsa da kuke yi, kuna nema ku kashe ni ma yana gani. So da haka da ya gama gaya musu wannan abin sai tashi kawai kama hanya ya gudu ya bar garin ya tafi. Sai Fir'auna ya ce aje ai kace-kace da shi a zo da gawarsa. Suka tashi dan sai babansu ya gani za su je su kamo shi. Da suna fita kawai sai zakoki da damusa suka yi kansu suka kakkashe na kashewa. Waɗanda suka samu dama suka juya a guje suka koma wajensa suka ce ai hanyar zakoki da misa sun yi kace-kace da su wani ba su ba dalilinsu, ba ku kamo shi ba. Suka ce ba su kama shi ba. Sai ce to a kakkashe su ma aka kakkashe su. Sai biyu kenan, ba duniya ba lahira. Gun mai laifi ba tsira ba ne, wanda kuma ya dogara ga Allah to a nan gata yake. Allah ka mana gata.
wadda aka babu bala'i irin kafirci, zuciyarsu bakin kiran. Wato idan suka riga suka kuttuka mugun abu, corona ta ishe ka abin nan. A ce mutane su taru su yi shawara, har da sun surutu a China da Amerika da danginsu su ce ya za a yi a kashe duniya duka. Wancan duhun zuciya ya kaga bakinta. Ba na jin yanzu akwai ɗan kariya da zai ce ai ba a yi ba. A iya ya daga murya mana aji. A tabbata an yi kenan. To wayannan mutane ba sa son mu, ba sa son hatta kansu. Domin lokacin nan da suke cewa a rufe kowa da kowa, ba wanda ba aka ce ku rufe shi, ku inganta gurin da zai kwana da abincin da zai ci da yadda zai samu iskar da zai sha. Ba tuwo, ba fura, ba siga, ba komai, aka ce lockdown. Kulla kowa kawai. Wata yau za ta haihu aka ce lockdown. Wani rabe-rabe za ka shi asibiti suka ce lockdown. Ta za to wanda yake zaune a gidansa ba ka ce to shi kuma ya sa sun kwata a hancinsa. Kwaliyar nan ga numfashi ana ji. Ko shi sarki ne, ko shi shugaban ƙasa ne. Inda yana ƙarƙashin su faɗa ya bi, to ya sa sun banta ya dinga numfashi da kyar da kyar. Ba a yi ba a ce ba a yi ba. An yi? To Allah ka ce ko ba yi. Gaskiya kafirci mugun abu ne. Allah kaɗai ya san mutumin da ya mutu a yini kawai. Kuma duk wani talauci da kake jin ƙasashen duniya na ihu suna ce ba kuɗi, ba abinci, ba kaza, kututunsa corona. Domin a ƙasashensu akwai ma'aikatar da ta shekara 40 bata taɓa tsayawa ba a China. Lockdown sai da ya tsaye da ita cak. Ba na manta lokacin da nake gawa wato abokanan karatu na zo nawa zai nace kaga duk wani mai dan tsohon gwangwanin kaya fa ya boye. Nace za a yi muguwar tsada in ba sa'a ba. Tunda lokacin da aka ce a daina kira, a daina noma, a daina kiwo, suna da abin da ba su isa su ce a daina ba. Ba dama su ce a daina ci, a daina sha, a daina sa tufafi. To in kuwa aka daina aiki kuma ana ci, to zara kuwa ba ta barin dami. Sai zama duk wanda ake yi lokacin corona nan wanda aka yi da ne, ba lokacin ake yi ba, don lockdown ta hana. Ko ba haka ba? To kaga aka ta cinyewa ana tsike dan abin da yake hannu. To sai da muka sa su a gaba da addu'a. Ce ya Allah ka bude mana haramaini, Allah ka bude mana masallatan juma'anmu, Allah ka bude mana masallatan khamsus salawat, Allah ka bude mana gidajenmu, Allah ka bude mana mayawatarmu, Allah ka bude mana kasuwoyinmu. Inde ba mantawa ko kai ba addu'ar da ba mi ba. To shi kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya Al-Qur'ani ya ce wa yasta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kuma yayi kira akan cewa lalle mu roƙe shi ne wanda ba abin da zai gagare shi. Ya faɗi Al-Qur'ani yana cewa وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai rainanmu, mahalicci wanda ya samar da mu min al'adami ilal wujud, mai rayar da mu wanda ba dama mu bar duniya sai in shi ya karɓi ranmu. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Wallahi ba wanda zai iya kare mu sai Allah. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma ubangijin ku ya kuta da kai gaba daya ce ud'uni, ku kira ni, ku roke ni. Me neman alherin duniya da lahira mu roki Allah.
wanda yake neman tsira daga musibar duniya da lahira mu roƙi Allah. Roƙon nan addu'a yace astajib lakum, zan amsa muku roƙon da kuka mun. Sai muka yi ta wannan addu'o'i. Jama'a na rufe masallatai yau, ina hana umara, ina hana aikin haji, ina hana cin kasuwa, ina jawo manya-manyan kumburin dinka a tare titin mota kar a je Kaduna. Duk babu. To addu'a ce. Ko ba haka ba? Saboda haka kaga idan kafiri yana haushi, kaga yana da wane nasa, to mu kuma muna da ubangiji, to mu roƙi Allah ya ba mu kyakkyawar mafita. Wani yana gaya mun wai wasu kafirai sun ce wai za a ba musulmi ƴaƴan musulmi hutu da Ramadana. To ku kuna Ramadanan ne? Hutun banza da aka yi ta sa mana tun lokacin mulkin mallaka zuwa yau guda 1000 nawa. Mu kiristoci ne? Mu matsafa ne? Za a haɗa mu da su ne wajen yawa? Ba ƙasar mu bace? Sana ce gwamnatoci sun bayar da a ma'aikatun ilimin cewa mu girmama watan Ramadana, a baiwa yara wato hutu, muna bauta Allah. Sannan wani kafiri da rashin kunya ya tashi yana haushi, ya yi ƙara. To ku je ku kai ƙarar a ga wanda zai taɓa wa wannan gurin. Wannan abun mamaki da yawa yake. Jama'a kun san dai mun ga rana addu'a? To mu ƙara addu'a Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Mu ƙara addu'a wannan gwamnati ta Muslim Allah ya sa ta kai gaci. Allah ya taimaki shugabannin gwamnatin su yi gaskiya, su tausaya wa talakawan Najeriya, mu musulmin da kiristocin da wanda ba musulmin ba kiristoci ba. Allah ya baiwa gwamnatin nasara wajen rike al'umma da gaskiya da riƙon amana. Do wani wanda yake munafunci ko a gari ko a daji, Allah ya rusa shi. Ta addu'a, kullum tun da addu'a ta cinye corona, balle wani dan fake-fake. Allah ka taimake mu. Yace wa ya kauma ya kuma ya ku mutane na, ma da me ya same ni ne ad'ukum ila najati. Ina kiran ku zuwa ga shari'a, wato tsira. Mu samu mu tsira daga danniyar kafirai, fasikai, munafikai wayanda suka sa duniya a gaba suke ta cuta. Komai kokarin kai musu banga, to sai su gaban Faransa yazo yace kai su fa macuta ne, sun cuci dukkan daulolin da suka zauna a karkashin su, sun ɗebe musu albarkatun ƙasa, sun canja musu kyawawan ɗabi'unsu, sun raba su da kunya, sun raba su da riƙon amana. Saboda haka suna neman 'yan Afirka su yafe su. A yafe su kun dawo da kuɗin? Da wayanda kuka kakkashe fa. Kuma yana ƙaryar nan da kuke yi ne yanzu. Ya mutumin da baya da kuza, baya da zinare, baya da azurfa, wai shine yake bin ƙasashe masu zinare bashi. Da masu Ingila suna da zinare kamar Najeriya? Suna da shi kamar sauran ƙasashen Afirka? To tun da yake su rike tattalin arziki, wai banki su ne da shi suke sake-sake da mu da su a bakin su, wa yake bin wani bashi? To ya mai zinare mara ko kwabo ne yake bin sa bashi? Wannan wani irin lissafi ne? Wani irin lissafi ne wannan? Sannan kuma lissafin idan ka duba, rainin wayo ne tsagwaro a ciki. Tunda idan aka zo aka ce so ka ɗau bashin banki, idan ka zo ka ɗau miliyan yau da safe ka ce kai Allah ya baka samu gashi ka mayar, za su karba? Kuma sun tashi mayar maka, za su mayar maka da miliyan din nan? To baki da me ya ci gawayi? Ina kudin ya biya bata? Kuma idan suka zo suka baka wajen wata 6 ko shekara a hannunka, idan ka zo ka ba su miliyan din da ka ba su bashi, ka rage 20,000, baɗi yanzu ko shekara 2 sai su ce ya koma miliyan. To ya koma miliyan wanne ne na biyu? Ran da aka je karba miliyan. To wannan miliyan na biyu da kuka ce ya koma miliyan ana bin mu, shi kuma ran nawa ga watan nawa muka karba? Sai su ce ana bin Najeriya biliyon kaza.
kuma idan suka ce za su ba ku bashi sai a nemo gare wani motoci sai a kawo ƙasar ku lalatattun babur kudaden banza na dala takarda su ba da takarda su ɗebe zinare da takarda da zinare wanne ne kuɗi zinare su ba da takarda su ɗebe kuza da kuza da takarda wanne ne kuɗi kuza to ma wai wannan wai shi yake bin mai dukiyar kuɗi ai shekara kaza an ba ku kuɗi ba ku kawo duka ba saboda haka an ninka su 10 ana bin ku yanzu kaza a cikin aljihunku na duniya kuɗinku ya ƙare kuma duk duniya ba wanda ake bin bashi kamar amurka wai to amma wa zai je ya tsaya ce kawo kuɗi in ta zare ma ido matsoraci ba sai gida ba ba wanda ake bi kamar ta sannan kuma wai ita ce mai ajiya idan ɓarawo ka ba shi ajiyar banki kar ku manta dai da inyamurin buhari domin ana ce wane ya ci biliyon kaza wane ya ci in aka ɗauko na inyamurin buhari din macutan najeriya kaf aka duba cutar da suka yi to har yanzu ba su kai rabin tasa ba rama wa yake bin kadi wa yake bin kadi to wannan gwamnati Allah ya taimake ta amin sauraron talakawa da kuke yi muna godiya Allah ya zaunar da Najeriya lafiya amin amin Allah ya taimake mu ƴan ƙasar Najeriya da mu musulmin da wanda ba musulmin ba mu gano muhimmancin ƙasar mu amin gashi tun ba je ko ina ba an ce wai turma yana cewa kowa ya bar musu ƙasa ina zagin mu wai ƴan Afirka wai ba su da zuciya ga ku kuna kwana akan dukiya wai ba ku da komai to waye sace komai din to ku kawo kudin da kuka sace in tuban ku na gaskiya ne ku kawo kudin kana jin in yau za a watsar da kudin ruwa din nan na ƙarya duka akwai wata ƙasar turawa da take bin Najeriya bashi akwai wata ƙasar turawa da take bin Ghana bashi ko Kenya ko sauransu to amma an yi shi ana bin ku kaza sai can ba wanda zai ce a mu ba ku abin mu domin menene sun bi ta salabas ɗin banza an koya musu an ce wai America tana da wani bottle in ta taba duniya za ta tashi ta ga wannan kalmar rida ce ba waya halitta duniya Allah waya mai rayarwa Allah waya mai kashewa Allah to ya aka yi da Nijar Allah taimake ta da sauran kasashe suka ce kai cuta ta yi cuta a tashi a bar musu ƙasa Nijar ɗin ce za ta iya cewa mai gashin baki ya tashi aka ce ta ce to wallahi kun san mun san ku ko ku tashi ko mutum ya ci ubansa ina tsammani sun tashi ko ba su tashi ba sun tashi mana Allah ya kai yaro matsayin babba ci gaba فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب da suka ce a ji a kashe shi ya tashi ya gudu ya bar musu garin suka bindima da sojojinsu daji sai Allah ya sako musu zakoki na Allah suka yi waje-waje da su wanda suka dawo kuma shi kuma ya karsu to kaga fawqahullahu sai Allah ya kare shi sai atima makaru muyagun ayyukan da suka yi makirci suka ce amara na kashe shi sai Allah ya kare shi da jama'a wanda Allah ya kare ya za su yi da shi kun tuna lokacin da suka kewaye ma a rukuba sababbin bindigogi daga waje mu daga mu sai da duma harbi da jefa da zuba fetur a kwalaba ana jefa mana ko ta ina amma wallahi ubangiji madaukakin sarki sai da ya dawo da mu gida ni na ranar naga kare ubangiji kun san sartse to ban yi ba ka san ko dai ba dabara kowa sai dai kariya Allah da haka dan Allah mu daina jin tsoron su mu fito mu gaskiya mu kuma kar mu cuci kanmu kar mu cuce su Allah baya son azalimi duk abin da za mu yi mai kyau
Allah baya barin nasa, sai Allah ya kare shi wannan dan majalisa min sayyi'ati ma makaru, daga mugun ayyukan da suka kulla makirci na kashe shi. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi, sai ya tabbata ga mutanen fir'auna mummuna azaba. Allah ya dulmiyar da su a ruwa gaba daya, aka hada musu azaba biyu, ga ta ruwa ga ta wuta. Kowanne sai da kowanne ɗaya daga cikin su sai ya sadu da wannan. Allah ya mana tsari. Ci gaba. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Ku duba shekara aro da aka dulmiyar da Fir'auna da magoya bayansa. Wannan azabar in baka san sunanta ba, Allah ya ce annaru, wuta ce, yu'raduna ake gifta su alaiha akanta tun daga nan. Ana shanya su akan wuta din ta lahira. Ashiyan amina guduwan wa ashiya, sassafe irin sanyin safiyar nan to su suna kan wuta. Wa ashiya sanyin nan na la'asar su suna kan wuta. Ana gifta su akan wuta. Sannan kuma wannan duk so mun taɓa ce wa yawmal qiyamati, ranar tsayuwa, wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'ar tashar kiyama za ta miƙe, kowa zai tashi ya fito don hisabi. To yuqalu lil malaikati, Allah za sa a ce wa mala'ikun azaba, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azabi, ku shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. So da haka duk ɗan wuta ma idan aka zo aka samu ɗan wuta mafificin azaba akan ɗan wuta, to daga ali fir'auna sai wanda ya ce Allah yana da ɗa. Ba wanda ake wa azaba irin su a lahira. Allah ya mana tsari. Ci gaba. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. لا كايم وبنجي يجي وإذ يتحاجون. kasan azabar wuta an riga an sa su a cikin, kasan ba mutuwa za su sake yi ba, ga azabar gaba da masu mutu. To idan suka shiga suka ji irin wannan miyagun azabobi, sai su kama takaddama da juna, suna kakaba wa juna hujja, su kafirai wato na ali fir'auna da wanda ba su ba, wanda aka lude shi ya kafirci. Wannan muƙabala da takaddama a ina za su yi? Allah ya ce finnari, a cikin wuta suna yi. Ya ce mene? Fayaqulu du'afa'u, sai rauna nan ‘yan ina rididi da aka sa su suka bi ba dalili, ba karatu, ba hujja din nan, sai su rika cewa lillazina stakbaru, ga wanda yake so ne ‘yan girman kai, shugabannin masu cewa ku yi komai ba komai, kasa aka suke ce musu. Amma da suka yi zanga-zanga aka kakka masu, sai muka nemi manyan ta sun gudu. Da yaran aka je, wanda ya mutu, wanda ya gurgunce, ba a samu masu cewa ku yi zanga-zanga ku, kar wani ya hana ku, wanda ya zo yana wa'azi ku je ku jawo shi. Wasu haka suka rika fara. To da suka zo suka samu ma'aikatan gwamnati da suka ɗan fiye su ƙarfin ƙirji, suka kakka masu, to wanda suka tura sun je sun kwato su. Da kaga shi raunana ne, wanda ya zo yana bin mai girman kai can daga duniya baya dace, to balle ranar lahira. Allah ya faɗi yadda raunanan za su dinga hujjatayya da su da wanda suka ruɗe su.
su suna cewa da su mene inna kunna lakum tab'an inna kunna lakum taba'a ce ai su rana nan suna ce ai inna kunna lakum taba'a ai mun ku muke yi mu ba hujja ku gaban ba mu mun rinka bin ku ne da kuka ce kowa ya zo yi kaza kaza ba ruwan ku yi rawar ku a masallaci ku yi kaza kaza ku girmama dodo ku yi kaza yace suka ce ai ku muke bi je su raunana fa hal antum mughnuna to yanzu gashi an zo lahira ga wuta kowa yana fama da ita fa hal antum to ku manyan nan ku dinnan mugununa masu wadatarwa ne anna nasiban minan nari to yanzu za ku dan wadatar da wani dan rabo na wuta ku dauke shi ko ku ci wai mu samu mu huta abin da suke tambaya suke za ku wadatar da mu wani dan nasibi na wuta annabta muku wasu a basu su huta tambayar da raunanan suke wa manyan kenan gaba Allah madaukakin sarki ya ce me قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد قال الذين استكبروا sai masu girman kan nan suka kawa yan bi ta zaizai din nan ina rididi marasa karatu ya ce inna kullum fiha ce ai mu da ku duk muna cikin tanje su ta ce su ma suna cikin wuta rauna nan ma na yi waye su kuka gaba shi kowa da zai samu a rage mashi zai bari ne ta ce da ku da su suka ce kullum fiha duk gabaki daya suna cikin wuta din ne in ji manyan kenan to ina wanda ya ce za a sa shi aljihu a tsallake wuta da shi to sun ce inna kullum fiha je su ba sai ce in sannan suna kaya musu ga ai gaba abin da ya faru kun manta inna allaha qad hakama bainal ibad ai tabbas Allah ya riga ya yi hukunci a tsakanin bayi aka ce hukuncin ne ya dora su ya ce da koyi mabiyan da yaran duk ku shiga wuta ai an riga an yi hukunci suna gaya musu kaji wanda ana wa'azi a nan tambata ɓaci ba suna zage-zage to ga abin da za su je suna faɗa can a cikin wuta in ji Allah wanda baya faɗa ta tashi Allah ka ba mu kariya shi gaba alhamdulillah muna cikin wannan masallaci ne muna saurara da shugaban majalisar malamai ta da ƙungiyar jama'ati zalatin bid'a wa ikamatu sunna fadilatu shaykh Muhammad Hassani a yankin da hafizahullah yana gabatar mana da tafsirin alqur'ani girma Allah ya saka masa da alheri amin muna ƙara godiya ga bayan Allah da suke wannan funguwa suke ba da haɗin kai wurin ajiye motoci a ƙofar gidajen su da sauran wurare muna cewa Allah ya saka musu da alheri da fatan kuma za a ci gaba da bayar da haɗin kai ga 'yan agaji da kuma jami'an tsaro da suke gabatar da wannan aikin ga mahalartan tafsiri. Hakanan kuma idan an tashi zuwa don Allah masu ɗebo mutane cikin motarsu da ainihin yara matasa masu zuwa tafsiri, don Allah a dinga yin lodin gwargwado. Kuma idan an ɗebo yara za a tafi don Allah a dinga tsayawa a shirya su. Kuma muna kira ga manya don Allah a dinga tsawatar wa yara. Wayanda motoci kun sani yanzu akan sake manyan motoci karfe 9 da wani abu. To wasu yaran sukan yi tsalle su hau bayan irin wannan to Allah a dinga tsawatarwa kuma muna fata Allah ya sa inda aka fara tafsirin nan da bismillahi Allah ya sa mu kammala da alhamdulillah kuma haka nan masu tsara wurin zama suna kira ga al'umma da su dada ba su haɗin kai wurin tsara wurin zama a nan cikin masallaci jama'a Allah ya ba mu su an bunƙasa dan haka akwai tsari da ake yi kowa kuma aka nuna masa inda zai zauna Allah ya haƙuri ya zauna a wurin da fatan Allah ya ba mu nasara yau kuma tana cikin ɗaya da cikin rasuwa da zamu nemi gudunmawa a tsarin kwamitin tafsiri da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa Allah ya taimake mana Allah ya ba da nasara وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب to kun ga an tambayi manyan sun ce ai da su da mai cewa su yi magana din a ba su dan yanki ai suka ce ai duka a ciki suke duk gaba daya
ai mun ji waccan aya ko to sai manyan kuma su ce to bari ko za su je su samu manyan ma'aikatan gidan wuta mala'iku zabaniyawa a je a ba su baki ko za su yi musu wani dan sun kage a fidda su ko ai musu ragi wa qala alladhina fin nari sai wayannan da suke cikin wuta ar-ru'asa wal atba shugabannin bata da masu bin batattu din wato sai suka ce li khazanati jahannama ga ma'aikatan wutar jahannama zabaniyawa ud'u rabbakum sace zabaniyawa ku roki ubangijinku yukhaffifa anna yawman min al'azabi ce mana dan sauki rana daya ku ci a dauke rana daya min al'azabi na daga azaba a samu ranar hutu da za a daina azaba amma yini daya fa suna gaya musu ci gaba قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال Allah kai mana tsari idan suka tambayi wato mala'iku zabaniyawa na azaba na jahannama wai a yi musu hutu na kwana ɗaya kawai yana shan wannan azaba to kalu sai su hazanatu jahannama din ta hanyar tsarin gwalewa sai su ce awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinat ku a duniya manzannin ku da Allah ya aiko ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba ne wanda ya nuna kan ku yi shirka kan ku yi kafirci ku yi tauhidi ku yi sallah ku yi azumi ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba ne a duniya قالوا بلى sai ce sun zo mana wallahi sun zo قالوا فادعوا qalu sai mala'ikun azaba sai ce to fadu ai sai ku yi addu'a kenan sai ku yi addu'a ko za an samu ku ko ku yi addu'a karan kanku ku ce Allah cire muku yini daya din na daga azaba tunda da an zo muku ko kuka yi to sai ku yi addu'a kenan amma ga wani abin ba da Allah ya faɗa ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal kuma addu'ar kafirai bata kasance ba face cikin bata ko sun yi kaman ba su yi ba ba zai karba ba Allah ya kiyaye آمين إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة kafirai da fasikai da munafukai wanda Allah ya taimake shi ba zai koma baya ba bayan taimakon da Allah zai ba mu na duniya ya ce wa yawma yaqumul ashhad kuma Allah zai ba da wannan taimakon da ranar da masu ba da shaida za su tashi na annabawa manzanni mala'iku gasuwa na dawana da wance sun shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na kuma al'umar kowane annabi ta su bayar da shaida su ce ga wanda suka bi mu wanda suka kafirce kuma ga halin can da suka shiga sun yi wa juna su tanyare amma bai amfanin komai ba addu'ar ma sun yi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal Allah ya mana tsari saboda haka jama'a mu ƙara imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa manzanni mu yi aiki mai kyau na bin umarnin Allah tauhidi sallah azumi zakka aikin hajji kuma duk abin da za mu yi na rayuwa fagen rayuwa duka musulunci akwai abin da ya ce halal ne mu yi akwai abin da aka hana mu aka ce haram sannan kuma ya wajabta mana tausayin junanmu da baiwa junanmu kyawawan shawara kuma ya ce mai da'a ga Allah da manzon Allah da jagorori na cikinmu saboda haka karbe wasa da ko daya Allah baya barin nasu Allah ka taimake mu amin ci gaba يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار والله جماعة مدوري مبؤلة ودينا بنصر ري da abin da aka gaya mana na wazi mu sani zancen Allah fa shi madogaran mu kuma ya aiko manzon Allah zababban Allah ya mana bayani dake da haka mu bi Allah mu bi manzon Allah mu bi shugabannin musulunci Allah ya ce
yawma la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum ranan nan ta tashi alkiyama yawma wani irin yini ne wanda la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum bayar da hanzarin azzalimai ba zai musu amfani ba a lahira. An suka ce ai abin da yasa suka yi wannan abin lokacin wallahi ba su karatu ba ne, ko kuma wata mata ce ta ruɗe su shi yasa suka yi zina, ko kuma wallahi an sa musu son kuɗi ne shi yasa suka yi fashi. To duk bayar da hanzarin da za su yi Allah ya ce ba zai la yanfa'ul zalimina ma'aziratuhu, bayar da hanzarin azzalimai ba zai musu amfani ba. Idan suka ce za su bayar da hanzarin sai Allah ya sa ya ce to a tsine musu albarka. Walahumul la'ana, suna da tsinuwar Allah a cikin tsine muku albarka. Kaji wanda ya je neman wai zai bada hanzari aka ce to a tsine mar kuma a lahira. Bayan an ma tsinuwa sai Ubangiji ya ce walahum su'udda, suna da mummunan gidan jahannama, wato ba walwala, duk abin da ya samu wani sauƙi to babu shi a ciki. Kwata-kwata cikin jahannama ba farin ciki. Allah ya mana tsari. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamar. Gidan da ba bakin ciki, gidan aljanna Allah ka ba mu. Babu tsufa, babu mutuwa, ba cefane, ba wahala, ba zama da abokinka, ba rigiman mata. Kowace kana santa tana fanta. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ba mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki daya. Ci gaba. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Allah ya ce ولقد آتينا موسى الهدى, wallahi tabbas mun baiwa annabi Musa al-huda shari'a cikin littafin at-taura, muka bashi mu'jizozi. Wa auratna bani Isra'ila, kuma muka gadar wa da bani Isra'ila min ba'di Musa, bayan wucewa annabi Musa al-kitaba, littafin at-taura. Ina ma da Yahudawa sun rika littafin at-taura, da masifar da ta same su na zalunci da ba su yi ba. Ci gaba. هدى وذكرى لأولي الألباب. Hudan wata irin shirya ce ta musamman, wa zikira da wa'azi li'ulil albab ga masu ƙwayar hankali, tantagarya hankali, su ne suke iya ganewa a karantar da su shirya cikin littafi, hankalin su lami lafiya sai mutum ya gane. Amma mara hankali in amar wa'azin yadda kasan ba a yi ba, da attauran ne, injila da alkur'anin da ya kunshe su gaba daya, sai da bai kiyaye ta ashar ya ce yaƙi din, to sai in ya sha wuta ne wai zai bada hanzari. Ya zai bada hanzari sai ya ce to Allah tsine maka. Subhanallah. Kuma a lahira ba. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Allah yana baiwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikamakin annaba, shugaban manzanni mai kololuwar daraja da Allah ya bashi. Yayi wa'azin yayi arangama da kafirai, ba su kai munafikai, sai Allah ce fasbir. Sadaka na Muhammad, kai hakuri ya Muhammad, ya na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama sabara Musa, kama yadda annabi Musa yayi hakuri. Sai annabi Musa tun kafin ma a haife shi ake wato Fir'auna yake farautarsa, a bincika masa yan bincike, duk wata mata bani Isra'ila in ta haihu a leƙa, idan namiji ne a karshe, idan kashe jinjiri 12,000. Wawaken Musa yake yi, annabi Musa alayhi salam yayi ta zubar da jininsu, sannan da ya zo din sai da ma a Fir'auna ya gaji, yan majalisa suka ce kai, kisa yayi yawa, a rinka hutu shekara ce in an yi kisa bana baɗi, an kashe bani Isra'ila baɗi a basu. Aka sa hannu aka ce to doka shekara tsallaken kisa da shekarar kisa.
Allah da ya nuna masa ƙarfin ikon ubangiji shekarar da yake ta kisance to anan aka haifi annabi Musa alaihi salam. Mahaifiyarsa ta ce to kai ta haihu ta ganshi ta ce to wannan yaro kuma sai ga yadda Allah gashi shekarar kisa gashi ta haifi ɗa namiji na to sai yar uwarsa ta Allah a ja nemo wani kafinta mai kamun baki rufin asiri ya ɗan yi wani akwati kawai da a zo a yanka shi a gabanmu kana a ɗauke shi kawai ki jefa shi a ruwa yana tafiya ki dinga ban tsawon kogi kina ganin ta inda ya yi wuya ta yi wuya da annabi Musa ka duba yadda ya shigo cikin duniya ya je kuma ya girma a gidan abokin gaba mai neman sa ya kashe saboda gwaninta ta Allah har ya zo ya kai gwarzo an killace shi a gidan gwamnatin nan kasan gidan su faɗi sai Allah ne san ya faɗi sannan kuma da ya fara fita ya je ya ga ana zalunci an zo ana faɗa garin rabon faɗa wani mai gaddama da ya dan tuguɗe shi sai mutu ya kaji dama da tutubu ai wannan wanda yake gidan fir'aunan nan ne wanda ake kokwantar sannan shi ne ya kashe wani aka je aka mai da magana aka ce maza a kira majalisa gashi wanda da ya fita daga nan gidan aka zo aka ce to rajulun muminin din nan da muka yi shi yana cikin wanda ya ce to ku je ku sama da Musa ya bar gari yanzu an yi taro an ce ya ja kashe shi to shi dama daga gidan Fir'auna bai san ko ina ba ma a garin Masar ya tashi kawai tafiya bai san ma inda za shi yayi ta tafiya har Madiyan ya je kuma garin gashi ya riga ya jikata ga jin yunwa ga ishirwa garin kuma ba ruwa ya je tarar da 'ya'yan annabi Shu'aibu suna ɗiban ruwa sannan su sun tsabbace kansu gefe ka san musulma daban kafira daban mai ilimi daban jahili daban ‘ya'yan masu ilimi na gaskiya daban ‘ya'yan jahilai daban to balle dan ‘ya'yan annabi da suka kawo mai jikin su tunda su ba za su yi jemau da maza ba to da aka zo ya gansu a kimiyya kuke tsoron da suka ce ai sai an gama ɗibar ruwa ma ƙarfafa sun tafi tukuna mu muke zuwa mu ja to ku zo mu je ya ɗaga abun kawai da Allah ya bashi ƙarfi na annabci ya kawar ya ja abin ya zuba masu ya ce to suka ce za su tafi da shi gidansu ya ce to ku shiga gaba kun san ba san hanya ba suka shiga gaba zaman sahara iska na kaɗa tufafinsu sai ga kamar zai ga wato sharabar ɗaya daga cikin yaran sai ce to ku dawo baya ku rika nuna min hanya bi dama leƙe haka muna tafiya to suka kai shi har gida aka zo aka yi wannan hali ku gaya min inda annabi Musa ya samu ya huta da aka zo gidan kuma wayannan 'yan mata ce 'ya'yan annabi Shu'aibu ne alaihi salam suka ba da labarin mutumin ya ce a ji a zo da shi da aka zo da shi ya ce ka yau mun ga mutum mai amana ga ƙarfi ga shi ɗaya kaza ya kaza ƙarshe mahaifinsu ya fahimci kamar tana son shi annabi Musa ɗin sai ce to ya ba da labari ga irin aron gamar da ya taso sai Allah ya hikaya ce na jauta min alqaumin zalimin ce ai ka wuce ya fadin kasar Fir'auna ka tsira daga mutane azzalimai ka shigo kasar annabci nan ba kasar sa bace yace to ga yana guda biyu so ka nemi guda daya sadakin shine kai min kiwon shekara ne yayi da kuma shekarun su kai kuma ko ثمانية حجة shekara takwas sadaki kana min kiwo ya ta shekara 10 da kai ga yana kai shekara 10 ga yarinya kuma kirkin ka ya kai kaka ce kuma za ka kara min biyu su zama shekara 8 10 akan 8 wannan kuma daga gare ka ne yan kayan haka ne na so to ya zo
ya zo ya cika wa'annan ɗin gabaki ɗaya aka ɗaura aure jiji lahira ya ce to shi fa zai koma gida inda fa ya fito ɗin nan fatsar aka ce to da shi da amarya su kama hanya su komo gida ya taho kuma dare ya yi ga sanyi ga duhu ga kaza ya ce amarya to ku jira na anan ga wani haske can na gani watakila na je ga samu abin da za mu zo mu ji ɗimi ko kuma a gaya mana inda hanya take da ya je wannan kuma sai ya zama a shekira ne na ubangiji za a ba shi annabci daga nan kuma bai dawo gurin amarya ba aka ce je gurin abokin gaban sa Fir'aun ya tunkari gwamnatinsu sai daga baya aka zo aka ɗauki amarya to ga yawon ina annabi Musa ya huta ya zo suka duka ga shi ga Haruna suka tunkari gwamnatin Fir'auna aka dinga bugawa ƙarshe Fir'auna ya ƙulla sharrin duk da zai iya bai iya ba sai ya ce to aje a yi musu kwaf ɗaya a unguwarsu kawai banu Isra'ila kam a ɗaya ya fita su kuma da Allah ya san da shi sai tsarin yaƙi ya ce aje a ibdawa a ce su ba da aran mundaye su ce muna da hidima a ba mu aran mundaye da aka bayar da aran mundaye aka sun shagala za a shambace su to ashe sun yi tsarin yaƙi ne da suka karɓo kayayyakin nan su kuma suka nutsu cewa to sai dare ya yi dare a tura musu su kuma sai suka fice suka duka suka ta tafiya daidai sanda za a zo a ce yawwa a dira musu da aka je aka ce an ba kowa ya ce ya ce harkar security ba karfi yau shine kwamanda ya ce duk sojoji su bi shi sai an kamo annabi Musa da Haruna da banu Isra'ila shine kwamanda akan gaba aka kwana tafiya sai da aka zo bakin teku kogi gari ya sha annabi Musa da jama'a su waiga sai ga baƙaƙen arna haturinsu baƙin kiran kuma kwamanda Fir'aun shi kuma ga jama'arsa kuma ga shi an zo gaban ruwa al'umar da Musa suka ce ina la mudrakun ta ce to mu kan dabara mu ta riga ta gama kare ba shakka za a riske mu dan gaba ga ruwa baya ga arna mu ina za mu annabi Musa Allah ce kalla fawfau ba za su iya taba mu ba inna ma iya rabbi sai hadin yace tare da ni akwai ubangiji na zai nuna min hanyar da zan bi to shine ga yamin inda annabi Musa ya zauna ya huta sannan Allah ya sa ya bigi wannan teku ya bige ta ta hanyoyi 12 suka shiga suna tunkarowa su kuma suna shiga a gurguje ruwa ko ta ina ya san dare hanyoyi 12 to sun je sun fara haurawa jama'ar sun fara shigowa Fir'auna kuma ya fara shigo ya zo bakin teku to ka san kowa bai san makaleci ba ne amma shi ya sani sai ya ji tsoro ce kai wannan hanyoyi anya da dan Musa ya shiga na ya wuce shi in ya shiga anya sai yana dadam da masu hikaya suka ce sai ubangiji yasa aka gifta wa dokinsa godiya ka san mace da namiji da ya rimi sai hada ce ruwa bai taba su ba suna ta shigowa su annabi Musa sun fara haurawa suna haura su suna gangarowa su suna haurawa idan suka gama gangarowa kaf kuma annabi Musa da jama'a suka gama haurewa gaba daya sai Allah ya baiwa ruwa umarni aka ce ya rankwatse su shi kenan Allah ya halakar da su ya tsere da annabi Musa da mutanensa ba ɗaya da ya salwanta a musulmi ɗaya su kuma ba ɗayan da ya sha a cikinsu da Allah jama'a ƙarfi sai Allah
Allah ba barin nasa. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara fahimtar da mu addini. Allah ka nesanta mu daga tsoro. Allah ka nesanta mu daga kwaɗayi. Allah ka ƙara mana imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da jikunanmu. Allah ka sa duka mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki daya. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.